Idan ka diba ga Bitcoin nan gashi nan Bitcoin ga yana generating, na samu Bitcoin 0.0025. Kaga gashi nan Bitcoin. To haka zaka Step number 1, ka ƙirƙiri Bitcoin wallet. Step number 2, ka danna akan wannan website. Step number 3, ka fara samun Bitcoin cikin sauƙi. Assalamu alaikum warahmatullah, masu biyan mu a wannan channel, barka sai kasancewa da ku a cikin sabon bidiyon mu. Inda ma a cikin wannan bidiyon zan ma bayanin yadda zaka samu free Bitcoin, Dogecoin, Litecoin, Ethereum cikin sauƙi ba tare da kai investment ba. Kada ka damu, wannan website da zan maka bayani akan ta free ne, sa'annan ba investment a ciki, kuma a dukkan bayan awa ɗaya zaka iya dawowa kai mining na Bitcoin a ciki. Kai abinda zaka yi shine ka kalli wannan bidiyon har ƙarshe, kada ka tsallake wani part na wannan bidiyon, domin ta iya yiwuwa ka tsallake wani abu mai muhimmanci wanda idan baka fahimci shi ba yadda za a yi ka samu wannan Bitcoin din. Amma kafin haka, ina roƙonka idan wannan shine farkon zuwanka a wannan channel, kai ƙasa ka daure ka danna mana alamar subscribe, sa'annan ka danna alamar ƙararrawa. Idan wannan bidiyon ya burge ka danna masa alamar like, sa'annan kai share zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. Kana dannawa akan wannan website din, ko in ce wannan link din, zai kawo ka zuwa wannan fuskar. Abin da zaka yi kawai shine sai ka zo nan ka danna wanda aka saka register. Kana danna register zai buɗe maka fuska kamar haka. Idan ya buɗe maka fuska kamar haka, sai ka zo ka saka sunanka, ka saka username da zaka yi amfani da shi, email address, password, number wayarka, sai ka danna akan register. To yanzu da kina riga na register, dan haka zan yi login a cikin account ɗina. Yanzu na riga zan yi login a cikin account ɗina. Gashi zan yi sign in kamar haka. Kana danna wannan sign up ɗin, in ka yi nan take zai kawo ka zuwa fuska kamar haka. Fuskar tana buɗewa kamar haka. Abinda zaka, idan ka duba gashi nan profile ɗinka ne da kuma abubuwa gasu nan. To abinda zaka yi shine sai ka zo hannunka na hagu, ka danna waɗannan ɗigaggan guda 3. Kana danna su kamar haka. Kana danna su kamar haka, za ka ga sun kawo ka zuwa wannan fuskar. Abinda za ka yi sai ka zo nan zaɓi na 4, za ka ga an rubuta faucet. Sai ka danna akan faucet. Kana dannawa akan faucet, nan take zai buɗe fuska kamar haka. Yana buɗe fuska kamar haka, idan ka duba nan gashi Bitcoin, nan gashi Ethereum, nan Litecoin, nan Dogecoin, nan kuma Ribbon coin. Abinda za ka yi kawai shine, yanzu mu diba nan wannan Bitcoin na sama, ina zuwa na danna akan wannan jan rubutun inda aka rubuta earning, za ka ga ina dannawa, tsaya ka ga. Idan ka diba ga Bitcoin nan gashi nan Bitcoin ga yana generating, na samu Bitcoin 0.0025. kaga gashi nan Bitcoin. To haka za ka yi. Idan na zo nan ƙasa akan Ethereum na danna shi ma kamar haka, shi ma gashi nan yana tafiya, ka gani. Wannan ma na ƙasa Litecoin, idan na zo na danna shi ma za ka ga gashi nan yana tafiya. Simple as easy. Kawai za ka riƙa samun Bitcoin ɗinka, Dogecoin, Ethereum, Litecoin kyauta a kullum. Idan ka diba wannan Dogecoin, idan in na zo na danna kamar haka, shi ma za ka ga na samu wannan. Misali Dogecoin ɗina, ka gan shi? Yawwa. Idan na zo na danna akan wannan Ribbon coin, shi ma gashi za ka gani. Ka gani? Gashi nan shi ma yana tafiya simple, cikin sauƙi za ka samu Bitcoin ɗinka da kuma Litecoin da duk sauran wasu coin cikin minti ɗaya, kuma dukkan awa ɗaya za ka iya dawowa ka maimaita irin wannan. Duk bayan awa ɗaya za ka iya dawowa ka ci gaba da wannan. Yanzu idan ina so in ga coin ɗina, sai in zo in sake danna waɗannan ɗiggan guda 3 na hannun hagu.
zai kawo ni zuwa wannan wurin sai in danna wallet. Ina danna wallet, idan na zo nan na duba kun gani gashi nan Bitcoin ɗina, Ethereum, Litecoin gashi nan. Idan ka diba Bencoin gashi nan, Dogecoin gashi nan. To idan sun kai minimum ɗin da zan iya withdrawing, kawai abin da zan yi idan ina son in withdrawing sai in zo in sa Bitcoin wallet ɗina ko Ethereum wallet ɗina ko Dogecoin wallet ɗina ko Benco coin wallet ɗina. Kawai ina saka address na wallet ɗina sai in danna akan withdraw. Shikenan nan take zan yi withdrawing ɗin coins ɗina cikin sauƙi. Abin da za ka yi kuma ka ƙara ma kanka samun coins da yawa, ka ƙara samun Bitcoin da yawa shine kai gayyata. Idan ka diba akwai referral program wanda za ka iya amfani da shi. Misali mu koma dashboard. Idan ma koma dashboard za ka ga gashi nan abin da za ka yi kawai sai ka zo nan sai ka yi copy na wannan referral link naka. Kawai duk wanda ka yi referral ɗin coin naka zai rika karuwa. Wannan hanya ita ce za ka bi ka samu Bitcoin sosai da sosai, sai a yi ƙoƙari a hanzarta domin a samu. Da fatar kun ji daɗin wannan bidiyon. Idan haka ne ku daure ku danna alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, ku danna alamar like ga wannan bidiyon. Sa'annan ku share zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. Domin neman link na wannan website ɗin ku danna description na wannan bidiyon domin ganin wannan link ɗin da za ku danna.